gashinan da bata jure gaban ba Allah ka ba mai rabo sa gashinan ana dauki ba da ni na gode baban Yarima baban Fati barka da warhaka dan kasuwa kamar wani sarki autan ba abin sani mai maciji auta ne kanan Bello dauki ba da bacewar kaya yaro ya girma a matsoro mata mata Bulog pandang kay, yawa yung mga buntoro, nawi ba na ng mga wala kaya, sa kung mga skarne mo chichi, na nakasa bulog kay kalo. Corona virus ka daure dogo out
kalbeşine mazı taşı, kalbeşine Hüseyin, kalbeşine Hüseyin, kalbeşine Hüseyin, saçları getir beş, kalbeşine Hüseyin, kalbeşine Hüseyin, kalbeşine Hüseyin, kalbeşine Hüseyin. Burak var, la ilahe ilasus. İlasus. Baba, kavalin mahalla.